Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Mijin Aminiyata, littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Ramla ce ta ɗago kai a hankali tana ƙoƙarin buɗe idonta yayin da ta ji komai na jikinta ya yi mata nauyi. Ji take kamar an ɗora mata dutsen dala. Gaba ɗaya suka nufo bakin gadon da salati. Durƙusawa ta yi a gaban gadon cikin firgici take girgiza ta kamar sabuwar mahaukaciya. Da gudu Hauwa ta fita tana ƙwallawa likitoci kira akan su kawo wa aminiyarta ta taimakon gaggawa. Kamal yana ta kai kawo a cikin ɗakin, fuskarsa cike da damuwa ganin irin aman jinin da Ramla take yi, gashi ya ƙi tsayawa. Ji suka yi an turo ƙofar ɗakin da sauri. Likitoci ne kusan su 4 suka nufo wajen da Ramla take. Ɗaya daga cikin likitoci ne ta dubi Kamal, fuskarta a yatsine ta ce, "Me ya sanadiyar da ya jefa ta a wannan halin? Ko za ka iya yi mana bayani?" Zaro ido ya yi a firgice kamar mai shirin kuka, muryarsa na rawa ya ce, "Wallahi ni ma ban sani ba, amma ga mahaifiyarta ita ya kamata ku ji komai daga gare ta." Ya ƙare maganar lokacin da yake nuna Baba Sa'a. Dago kanta ta yi, hawaye suna kwarara ta kuncinta da an saki famfo. Tana duban kowa da ke cikin ɗakin ta ce, "Ƙwarai, ni ce na haife ta, amma ban da masaniyar abin da yake damunta. Fata na dai Allah ya tashi kafaɗarta. Don Allah ku taimake ni, ita kaɗai nake da ita." Gaba ɗaya likitocin suka duƙufa a kan Ramla suka ce duk su fita su ba su waje. Bakin ƙofar ɗakin suka tsaya suna sauraron su ci koya za ta kasance. Ji suka yi an buɗo ƙofar ɗakin da sauri. Gaba ɗaya suka firgice ganin ɗaya daga cikin likitocin ne yake fitowa, fuskarsa babu walwala. Nufosiya yana girgiza kai. Dukkansu suka miƙe tsaye suna bin shi da kallo. Tsayawa ya yi a gabansu, fuskarsa babu walwala ya ce, "Ina mahaifiyar wannan yarinyar? Ina son ganinta yanzu a ofis," in ji likita. Yana gama faɗa ya juya cikin sauri ba tare da ya ƙara dubansu ba. "Don Allah yaro, ka sanar da ni abin da yake damun 'yata, ko mutuwa ce kake ɓoye mana," in ji Baba Sa'a. "Haba Baba, me kike faɗa? Ko so kike ki tayar mana da hankali? Na san aminiyata tana nan da ranta," cewar Hauwa. "Ina so ku kwantar da hankulanku, da a ce Ramla ta rasu, da tuni sun sanar da mu. Akwai dai abin da zai sanar da ke. Baba, ki bi shi saboda yana san yana sauraron ki, kin ji? Ki daure," cewar Kamal. Cikin sanyin jiki Baba Sa'a ta bi shi. "Haba baby, har yanzu ba za ki daina kukan ba? So kike ki sa ni a cikin tunani? Yanzu Ramla addu'a take bukata, ba wai ku jefa kanku cikin damuwa ba." Zaune yake akan kujera, hannunsa riƙe da fayil yana juya shi. Jiya ana ƙoƙarin shigowa cikin ofis ɗin. Ƙofar ya bi da kallo, hannu ya sa ya zare farin gilas ɗin da ke ƙara masa gani. Hannu ya sa yana yi mata nuni akan ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke gefensa. Cikin rawar murya, Likita, gani na zo, don Allah ka faɗan gaskiya, ko mutuwa yarinyar nan ta kake ɓoye mana," cewar Baba Sa'a lokacin da take ƙoƙarin gyara zamanta. Ƙaƙarar murmushi wanda ya tsaya iya fuskarsa. Ya gyara zama yana fuskantar ta. Idanuwansa sun ɗan kaɗa, ya yi gyaran murya sannan ya ce, "Ina so ki bani hankalinki. Akwai tambayoyin da nake so na yi miki, fata na ki bani haɗin kai. Me yake damun 'yarki?
ko akwai abin da take so wanda kuka kasa yi mata shi a rayuwa, ko akwai abin da ta taɓa nema saboda ba a gida ko a waje kuka kasa yi mata, ko kuma tana son wani amma kuka ƙi aura mata shi. Duk lokaci guda yake jero mata wannan tambayoyin. Ɗago kanta ta dube shi ta ce, wallahi likita, duk wannan tambayoyin da kake yi mini ba wanda na san amsarsa, saboda ni ma waye gari ne na ganta a wannan halin. Na yi iyakar bakin ƙoƙari na ganin ta sanar da ni halin da take ciki, amma ina, abin ya faskara don ta ƙi sanar da mu komai. Haka muka haƙura ni da na yi tunanin ko aljanu ne suka shafe ta. Nan na dinga nema mata magani amma ba a dace ba. Ƙura ta ci tura har ta kai mu zuwa wannan asibitin. To ka ji yadda abin ya kasance. Ta ɗan yi shiru tana share ƙwalla. Gumi ne yake tsatsafowa a jikinsa tamkar an saki famfo. Hannu ya sa ya ɗauko hankicinsa a aljihu yana goge gumin da ke fuskarsa, sannan ya ce, na gamsu da abin da kika ce, amma a iya bincikenmu mun gano tana ɗauke da matsanancin ciwon zuciya wanda yake haddasa mata zubar jini a duk lokacin da ta tuna wani abu, kuma mun yi mata tambayoyi don mu gano ko akwai wani ɓoyayyen abu, amma mun kasa ganewa. Cewar likita. Mikewa ta yi a firgice tana dubansa. Likita, ciwon zuciya fa ka ce, ka san abin da kake faɗa? Me zai haɗa Ramla da wannan ciwo? Ka dai sake dubawa. Tausayinta ya kama shi. Haba baba, zan miki ƙarya ne? Ko kin fi mu sanin aikinmu? In ji likita. A'a, ba haka nake nufi ba. Kawai ina ganin ta ya Ramla za ta haɗu da wannan ciwon da ƙarfi. Hauwa ta turo ƙofar ofis ɗin a firgice take magana, don Allah likita ka zo, ka ta can tana suma. Gaba dai suka tashi a tare. A kiɗima suka shiga ɗakin da Ramla take kwance. Gadon suka dosa, ta riƙe hannunta tana girgiza ta kamar za ta tsinke hannu. A'a baba, ki fita ki bamu waje, kar ki ɓata mana aiki. Ba ki ga halin da take ciki ba? Kuma wannan ihun naku zai ƙara firgita ta, kin ji. Idan za ki iya kula da ita, mu sai mu bar miki ita. Cewar ɗaya daga cikin likitocin. Daga musu hannu aka yi tare da gyaran murya a hankali ya ƙaraso inda suke ba tare da ya ce uffan ba. Tsayawa ya a gaban gadon Ramla yana ƙare mata kallo, sannan ya umarci gaba ɗaya su fita. Yana son ya tabbatar da abin da yake tunani akan Ramla. Duk suka fita jiki a sanyaye. Hannu ya sa ya ɗauko robar ruwan da ke ajiye a gefe guda. Buɗewa ya ɗan tsiyaya a hannunsa ya fara yayyafawa a fuskar Ramla. Yana dubanta, idonsa sun gane masa motsin da ƙafafuwan da suke yi. Wawuyar ajiyar zuciya yayi, yana tausaya mata. Ta ɗan bude ido kaɗan ta dubi likita, muryarta a sake ta ce, don Allah, me yake faruwa da ni ne? Waye kai? Ki kwantar da hankalinki. Ni ne likitan da nake kula da lafiyarki. Dama ina so na yi miki tambayoyi idan har za ki iya bani amsa.